Bismillahirrahmanirrahim abin ƙasa. Babi na 21. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe ta da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda. Amma ka yi kyau sosai kai mai kyau ne. Bata ta faɗa kanta a ƙasa tana ɗan murza hannunta. To anan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Wani irin sanyi ne yake ratsa zuciyar Adam. Sosai ya ji daɗin maganar Fatto. Da haka cikin wani irin shauƙi ya miƙa hannunsa tare da ɗago haɓarta. Kallon juna suke ido cikin ido. Murmushi Adabi ya yi kafin ya ce, kin tabbata na yi kyau a idonki? Wanka na ya yi miki kyau? Ya faɗa yana mai kallon lips ɗin Fatto, wanda yake ji kamar ya cinye su. Limshe ido Fatto ta yi tare da jinjina kai da ce, Hamma ban taɓa ganin mutum mai kyanka ba, kuma ni kullum ma kyau kake min. Ta faɗa tana ɗan riƙe lips ɗinta na ƙasa da haƙoranta. Wani irin abu Adabi ya ji yana masa yawo a jikinsa. Sosai yake jin yana son rungumar Fatta a jikinsa. Duk lokacin da yake tare da ita yakan tsinci kansa cikin wani irin shauƙin son kasancewa da ita. Murmushi ya yi tare da shafa gefen fuskar ta ya ce, to me zaki bani matsayin kyautar da zan fita gurin taro da ita? Ya faɗa idanunsa akan lips ɗinta. Shiru Fatta ta yi tana ɗan rarraba ido. To ita me take da shi ma da za ta ba Hamma? Hamma ni bani da komai fa, ban san me zan baka. Kallon ta yake baya ko kiftawa. Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin, shikenan tunda ba abin da zaki bani zan tafi. Amma kar ki fita ko ina kin ji? Ki kwanta ki yi bacci da zarar mun tashi daga gurin taro zan zo in ganki. Adib ya faɗa yana mai kallon fuskar ta. Jinjina kai Fatta ta yi tana mai kallon Adib. Sai ta ji bata ji daɗi ba. A ce ya tambaye ta wani abu ita kuma bata bashi ba. Kuma duk abin da take da shi ma ai shi ne ya siya mata. To me za ta bashi? Fatta ta faɗa cikin zuciyarta. Fuskar ta ɗauke da yanayin damuwa. A hankali Adib ya fara taka zuwa bakin kofar fita daga ɗakin. Haka kawai yake jin sa wani iri. San baya son rabuwa da Fatta yau nan. Ganin yana neman fita ya sa Fatta ta tako da sauri tare da rungume shi ta baya. Tam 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 gaban Adib ya bada wani sauti na bugawa. Cikin hanzari ya rintse idanunsa. Dan yadda ya ji Fattan a jikinsa abin ya zo masa cikin bazata. Amma kai haƙuri. Wallahi ba ni da abin da zan baka. Amma in dai na tara kuɗi na zan siya maka cincin burodi. Ni ma baffa ke siyo min idan ya je gari. Ka faɗa abin da kake so na yi maka yanzu. Ta faɗa tana mai gyara kanta da ke kwance tsakiyar bayan Adib. Cikin dauriya da jarunta Adib ya sanya hannunsa ya jawo Fatto zuwa gabansa. Buɗe idanunsa da suka fara nunewa sai wani limshewa da buɗewa yake. Ido ya kura mata na wani lokaci kafin ya matso da fuskarsa zuwa gare ta. Ta yadda numfashinsa ke sauka a kanta ta fuska. Kin amince ni na ɗauki abin da nake ganin yayi a matsayin kyautata? Adib ya faɗa cikin voice ɗinsa mai kama da yana mata raɗa. Da sauri Fatta ta riƙe kanta, don yadda ya magana sai ya sanya ta ji wani iri a tare da ita. Lips ɗin ta Adib ya kalla cike da tsantsan son jinsu cikin bakinsa. Bai jira komai ba ya ɗora nata lips ɗin nata. Gaba ɗayansu sai shiga wani irin yanayi mai biyar fassaro. Cikin salo da narkar da zuciyar mace, Adib ke kisan Fatto. Yayin da ita kuma take jin abin da yake mata har cikin ranta. Idan su almshi yake sun lula mata duniya. Dan tuna Adib ya mance da batun taro. Ya samu lips ɗin Fatto kamar ya samu lollipop. Bugun da ake yi wa ƙofar nesa Adib saurin dawowa cikin hayyacinsa. A hankali ya zare lips ɗin nasa daga bakin Fatto yana kallonta. Har lokacin idanunta almshi suke. Sai sauke numfashi take cikin sauri jikinta yana ɓani. Bakin gado Adib ya zaunar da ita. Ta da shafa gefen fuskar ta yace, wannan ma ya ishe ni nishaɗi har a gama taron. Adib ya faɗa yana mai juya ya bar ɗaki. Sagare Fatta zauna a bakin gadon kamar wata mutum. Hakika tana jin Hamma har cikin ranta. Wani irin shauƙi take ji game da shi. Sannan ko kaɗan ba ta jin damuwa idan tana tare da shi. Lallai Hammanta shi ne farin cikinta. Gashi a duk lokacin da Hamman nata ke sha mata baki tana jin wani irin nishaɗi sosai. Ko me yasa ma yake sha mata bakin uhu? Murmushi ta yi tare da shafa lips ɗin. Tana ji kamar har yanzu Hamman na shan lips ɗin nata. Taro ya yi taro ta ko'ina. Ka kalla jama'a ne. Malika haɗaɗɗen ɗakin taron da ke cikin masarautar. Abi na zaune kan wata kyakkyawar kujera ta zinare. Yayin da Adib ke gefensa shi ma zaune kan wata kujera mai shegen kyau da ɗaukar hankali. Gaba ɗaya 'yan gidan Adib suna zaune kan kujeru masu kyau. Sai baƙi sarakuna da matayensu. Kowa ka gani ya yi ado na kecere ne. 'Yan mata sai kai wa Adib hari suke da idanuwansu da jikinsu. Amma ba wacce ta ishe shi kallo a cikinsu. Ana ta jawabai da sai Abi murnar dawowar ɗansa.
bayan tsawon lokaci da aka ɗauka ana neman sa. Ammi ta zauna ita da tawagarta. Yayin da Gimbiya Suhaimat ke kusa da ita, sai sauran baƙinta. Haka ma Amma na zaune tare da tata tawagar cikin ado mai kyau. Wata mata ce zaune a gefenta tana ɗan kallon Ammi. Kafin ta juyo da kallonta ga Amma ta ce, dole sai kin yi da gaske kafin ki gama da matar can. Makircinta ya yi yawa. Ina tsoron kaidinta. Kallon Amma ita ma Amma ke yi. Kafin ta sauke ajiyar zuciya ta ce, kar ki damu Maryam. Ni na san ta inda zan bullo wa al'amarin nan. Akwai abin da ke ɗaure min kai sosai game da Gimbiya Suhaimat. Ina son gano asalin gaskiyar abin kafin na yi wa Ammi kwaf ɗaya, amma zan yi bincike sosai. Shikenan zan ci gaba da baki goyon baya. A duk lokacin da ke buƙatar taimako na, ƙofa a buɗe take, cewar matar. Godiya Amma ta yi mata cikin murmushi. Nan dai suka ci gaba da tattaunawa akan yadda za su ga bayan Ammi. Rashad da ango zaune cikin wani kaya masu kyau irin na sarauta. Fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya kafe Adib da ido baya ko iftawa. Wayarsa ce ta yi ƙara don haka ya ɗauka ta da karawa a kunnensa. Har lokacin idonsa na kan Adib, wanda shi ma hankalinsa ya yi kan Rashad ɗin. Kallonsa yake cike da tsana. Tun lokacin da ya zaune yake kallon Rashad ɗin, yana kula da duk wani motsinsa. Don kwata-kwata zuciyarsa bata yarda da Rashad ɗin ba. Gani yake kamar akwai wani makircin da yake ƙullawa. Da haka ya sa Tarik ya kula da Rashad sosai. Ya kamata fa ka je ka aiwatar da abin da za ka yi, kafin lokaci ya ƙure. Amma ta faɗa tana ɗan kallon gefen da Rashad ke zaune. Waya kan yi a kunnenta, don da alama ita ta kira Rashad ɗin. Wata dariya Rashad ya kafin ya ce, Amina ta kaina, ina sanar da lokaci, yanzu zan tashi domin cike burina. Yau sai na hana Adib barci da irin aika-aikar da zan yi masa. Rashad ya faɗa idanunsa ƙura akan Adib, wanda ya ɗan rankwafo kusa da mai martaba, da alama suna magana ne. Kashe wayar Amma ta yi tare da sauke wata ajiyar zuciya mai ƙarfi. Kafin ta kalli Gimbiya Suhaimat ta ce, ni kuwa Suhaimat ina wannan sarƙar taku ta ahali. Ba na gajiya da kallonta ko kaɗan. Na ga ban ganta a tare da ke ba. Amma ta faɗa tana mai kallon Gimbiya Suhaimat. Murmushi matar ta yi. Kafin ta ce, har abada ba zan taɓa rabuwa da wannan sarƙar ba. Don kuwa ita ce shaidar da za ta sada ni da ‘yata a duk inda take. Ina ji a jikina mun kusa haɗuwa da juna kuma na yi alƙawarin sai na ɗauki fansar raba ni da ita da aka yi na tsawon shekaru. Akan koma wa yake da hannu cikin al'amarin. Ta faɗa idanunta cike da ƙwalla. Kafin ta ɗan ɗaga mayafin jikinta, sai ga sarƙar ta bayyana. Wura sarƙar idanu Amma tai. Tabbas wannan irin sarƙar wuyar yarinyar can ce. Hakan na nufin Fatta ita ce diyar Suhaimat da suka rasa shekarun baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban ga ta zama ba, cewar Ammi cikin zuciyarta. Da sauri ta miƙe tana mai faɗin Suhaimat ina zuwa. Bata jira amsar ta ba, ta yi gaba. Rashad maganin Amma ta miƙe ya saurin bin bayanta don zuwa ga Fattu. Yau kam za a yi ta ta ƙare. Zulaihat da ke zaune cikin ƙawayenta tana ta zuba izza da iyawa. Ganin su duka biyun sun yi waje. Hakan ya sa ita ma ta miƙe cikin sauri ta rufa musu baya. Don ko tare za su aikata mugun nufin nasu akan Fattu. Tana son ganin komai ya wakana akan idonta. A bakin ƙofar hol ɗin Zulaihat ta tarar da Rashad. Yana tsaye da waya a hannunsa. Da alama kira yake ƙoƙarin yi. Sai dai yana ganin ta ya mai da wayar cikin aljihunsa. Yana mai faɗin, yawwa, dama ke nake ƙoƙarin kira. Sai ga kin fito. Ƙarasowa Zulaihat ta yi kusa da shi a tsaye. Ya ake ciki ne? Ta faɗa tana ɗan waigen bayanta. Yau burina zai cika. Zan samu abin da ke hana ni bacci. Kuma zan yi wa Adib illa. Sai na rama dukan da ya min akan yarinyar da yake ikirarin ‘yar amanarsa ce. Bayan kuma ni na san dadiransa ce. Kawai kishi ne da mugunta suka yi masa yawa. Shi ne ya hana ni nema in ɗana. Cewar Rashad yana mai kallon Zulaihat. Kaga Rashad, kar ka ƙara cewa dadiran my friends ce. Kar ka yi masa sharri. Don kuwa na san halinsa, na san ko shi waye. Wallahi ba zai taɓa ajiye yarinyar nan don biyan buƙatarsa ba. Mutumin da har maganin sha'awa nake saka masa a lemu. Don kawai ya yi tarayya da ni. Amma duk yadda ya galabaita ba zai ko da rungume ni ba. Da ma dai kai ne aka ce ka ajiye ta don biyan buƙatarka. To wannan kam na yadda. Don na san kai ɗin na mamaji ne. Zulaihat ta faɗa tana mai galla masa harara. Don ta ji haushin sharrin da ya yi wa Adib. Ita take burin a ce ita ce za ta fara buɗe Adib a ledarsa. Ita za ta so jin wannan batu. Ina za ta so jin wannan batu? Wani shayyan kallo Rashad ya watsa mata kafin ya ce, banza 'yar tasha. Ke har ni za ki ce wa na mamaju? Ai duk iskanci na ban kai ki ba. Ke fa 'yar maye ce, sannan jarababbiya.
Ni kaina sau nawa ina taimaka miki. Ina cewa ta ran har guduwa nake saboda jarabarki. Za ki raina min hankali wa wuya kawai. Rashad ya faɗa cikin faɗa. Haushi sosai ya kama Zulaihat ranta ya ɓaci da kalaman Rashad gare ta. Wato har gori zai yi mata. Dan ta neme shi kusan sau 3. Ba komai zai gane kuransa wallahi. Ni kake goyi wa gori Rashad? To wallahi ka sani ba zan taimaka maka akan ƙudurinka na yau ba. Sai dai kai kaɗai. Banza mara mutunci. Zulaihat ta faɗa cikin ɓacin rai. Tana mai barin gurin cikin sauri. Tsaki Rashad yana mai faɗin aikin banza. Da me za ki iya min a gurin? Banda ke ma ki ce kina so in taimaka miki. Ni kuwa rana ta yau duka ta fine baby ce. 'Yar ƙwaya kawai. Ya faɗa yana mai nufar fat ɗin Ami. Amma kuwa tana zuwa fat ɗinta cikin ɗakinta ta nufa. Kullewa ta yi tare da zama bakin gado. Tana tunani iri-iri cikin ranta. Wata akwati ta ɗauko da ke cin ƙasan gadon. Tare da buɗewa. Tana buɗewa wani hayaƙi ya yi sama baƙi ƙirin da shi. Banda wari ba abin da ke tashi cikin hayaƙin nan. Da sauri Amma ta toshe hancinta. Tana mai zaro ido waje a bayyane da furta. Na shiga uku na. Ba dai kwalban nan ta fashe ba. Shikenan ta faru ta ƙare. Dama na san hakan za ta faru wayyo Allah na. Amma ta faɗa tana mai bin wata kwalbar 'yar gajeriya da ta tarwatse ido. Wani farin abu mai kauri yana ta motsi kamar tsutsa. Bugun ƙofar da Amma ta ji ne ya sa ta saurin rufe akwatin. Ta tura can ƙasan gado. Sai da kanta ta yi cikin dauriya ta nufi ƙofar. Rashad ta gani tsaye a bakin ƙofar. Ammi ya ake ciki ne? Ta ya zan ɗauki yarinyar nan ne? Kin san ba a ɗakin ta zan aiwatar da ƙudurina ba. Dan wancan mayen zai iya zuwa ya cin mini. Ya faɗa yana kallon fuskar Ammi. Ka tafi can ɗayan fat ɗina ka jira zan kawo maka ita. Da kaina. Ina so ka yi mata abin da nan da wata guda ma ba za ta san inda kanta yake ba. Ba na son ka tausaya mata ko kaɗan. Amma ta faɗa fuskar ta a haɗe. Kada ku damu Ammi, ba zan taɓa baki kunya ba. Na yi alƙawarin sai na yi mata abin da baki tsammata ba. Rashad ya faɗa yana wani irin kilas mai. Ficewa Amma ta yi tare da nufar fat ɗin su Fattu. Ba kowa a falon. Nan kuwa Nani ta ɗan leƙa gurin taron. Ganin Fattu kwance tana bacci. Cikin ɗakin Ammi ta shiga tsaye ta yi a gaban gadon. Da Fattu ke kwance. Idanunta a rufe kamar mai bacci. Amma idanunta biyu. Hamanta kawai take tunani. Kusan minti 3 Amma ta yi tana kallon Fattu da ke kwance. Tabbas ko tantama ba ta yi. Wannan yarinyar gimbiya su yi mace. Don ko sai yanzu take ganin tsantsan kamannin da ke tsakaninsu. Amma ta yaya suka haɗu da Adib? Har ya taho da ita nan. Wannan shine abin da take son sani. Ganin Fattu ta ɗan motsa ne sa Amma ta ɗan kira sunanta. Fatima, tashi. Amma ta faɗa tana ɗan shafa kan Fattu. A hankali cikin nutsuwa Fattu ta tashi zaune tana ɗan miƙa. Dan ta jima a kwance. Murmushi ta yi wa Amma tare da sunkuyar da kanta ƙasa cikin kunya. Fatima sarkin kunya. Ke kaɗai ce a ɗakin ne? Amma ta faɗa cikin Hausa. Don kuwa ta iya Hausa sosai ita ma. Jinjina kai Fattu ta yi tana wasa da 'yan yatsunta. Murmushi Amma ta yi tana shafa kan Fattu kafin ta ce, to ya jikin naki? Da sauƙi inna. Fattu ta faɗa cikin 'yar ƙaramar muryarta mai daɗi. Kin ga bai kamata ki zauna ke kaɗai a nan ba kowa. Da haka maza ki tashi ki koma can ɗaya fat ɗin. Sai ki kwanta ki yi baccin ki kin ji? Kafin ta tashi daga taron. Amma ta faɗa tana mai kamo hannun Fattu cikin nata. Suka fice daga ɗaki. Min da Fattu ta yi ba tare da ta musa ba. Dan tana tsananin jin kunyar Ami. Sai dai haka kawai ta ji gabanta na faɗo. Ga shamanta ya ce kar ta fita ko ina. Kar ya dawo bai ganta barin sai ɓaci. Haka dai ta ba Amma har zuwa wancan fat ɗin da Rashad ce ke ciki. Wani ɗaki Amma ta kai ta tare da zaunar da ita akan gado da ce cikin murmushi. Ki zaman ki anan kin ji? Idan kina jin bacci sai ki kwanta. Akwai abubuwan ci a cikin firij idan kin ji buƙatar ci. Amma ta faɗa tana mai kallon Fattu. Fuskar ta ɗauke da murmushi. Jinjina kai Fattu ta yi kafin ta ce inna. Amma ya ce kar na je ko ina. Kar ya dawo kuma bai ganna ba. Ta faɗa kanta a ƙasa. Wata uwa harara Amma ta banka Fattu. Kujeriyar iya yi shegiya mai kama da aljanu. Za ki gane kuranki. Yau za ki yaba a ya zaƙinta daga ke har Adib ɗin. Da sauri ta saki fuska tana murmushi. Ganin Fattu ta ɗago kai tana kallonta. Kar ki damu Habibti. Zan sanar da Adib nan ni nan na kawo ki kin ji? Amma ta faɗa tana sumbatar goshin Fattu. Kafin ta fice daga ɗaki. Rashad ta ci karo da shi a bakin ƙofar. Daga shi sai wando iya gwiwa da singlet. Kallonsa Amma ta yi cike da murmushi. Tana mai faɗin Rashad kenan. Wannan zumuɗin haka? Ni dai ka kula da magana ta bana son a samu matsala. Amma ta faɗa tana mai kamun kunnensa. Murmushi yayi ya ce baki da matsala Amina. Ke dai kawai ki jira sakamako. Ya faɗa yana mai murmushin mugunta.
To masu saurare za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku.